Tukur kana da amana ije sufani. A'a sosai. Ai amana he dan amana munafiki kuma he munafurcinsa. Tukur? Ya. Yanzu ke tun ɗazu da na aike ki shine baki zo kin ɗauko min ba sai yanzu hadda na biyo sawu tukunna zaki fito. Da ki gane a hankali ita sufana akwai lungun da dole kaya ne nan a jibge in ban tura ba an ja buhu ya za a gane wajen lalima sufana. Ke daga ɗauko sufana shine zaki daɗe? Ya ki gane ba.